Lale lale kyan tafiya dawowa waiwaye adon tafiya. Wannan sakon albishir ce da wayar da kan al'ummar mazabar Kontagore Wushishi Mariga Mashegu akan jagoran talakawa, dan majalisar mazabarsa, dan majalisa na gari, dan majalisa wanda ya san ya kamata, dan majalisa wanda ya san aiki na ganinsa yana jin daɗi yana murmushi. Wannan ba kowa bane illa Right Honorable Abdullahi Idris Garba, jagaban Kontagora, tattaccen dan takarar kujerar dan majalisa mai wakiltar mazabar Kontagore Wushishi Mariga Mashegu a Majalisar Wakilai ta Kasa na jam'iyyar APC a zaben shekarar 2023. Aha, jamu mu je jagaban alheri don al'ummarka sun gani a ƙasa. Aikin hannunka yayi kyau a ɓangaren makarantu, asibitoci, ilimi, wasanni, samar da ruwan sha, samar wa matasa maza da mata ayyukan hannu domin dogaro da kai da makamancinsu. Hakan yasa maza da mata na wannan yanki ke kiran al'umma da babban murya da su mara wa Right Honorable Abdullahi baya 100% a zaben shekara 2023 domin ya ci gaba da gudanar da kyawawan ayyukan da ya saba. Wannan sako ne daga kungiyar I Stand With Mai Sola 2023.